وقال له الدعوة الحق كما الله نيكي دكرا نكسكيا والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء وإننا سكي كلا بيتشم الله باسا عنسا مسود واني أبو وأنه هجع الله دو واندك كلا با الله ببزي عنسا مكبا ككلا دو الجنة دوني النبا واني أسود زيبي بامي عنسا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم sun kaje wani kace yana magana da aljani kazzab makaryaci domin da aljani na iya ansawa kana da hujja wurin Allah to ai na kira su suna mu misali yanzu shesa wai wani malami yace to ba kwa ganin in barayi sun shigo gidan mutum sai ya kira yan sanda na ansawa suna ansawa mana ha suna ansawa mana in ka buga telefon za su ansa to amma in baka da telefon baka da mobile kai kira yan sanda za su zo ba ana nufin abu mai sabab in Allah ya sa sabab ibada ta fita mutun ne ka kira shi zo taimako taimake ni gashi nan kana gani yana ji yazo ya taimake ka wannan ba shirki bane amma mutun matacce ko ga'i baya nan sai musiba ta same ka sai kana kiran shi wannan shirki ne ga'i wanda bai nan barayi sun shigo maka gida sai ka fara kiran commissioner police ba wai da waya ba fa zai ji zai ansa ba to duka wanda ka kira ba zai ansa ba in mala'iku ka kira ba za su ansa ba in aljannu ka kira ba za su ansa ba in annabawa ka kira ba za su ansa ba in waliyye ka kira ba za su ansa ba Allah kadai zaka kira ya ansa shine tauhidi la yastajibuna lahum bi shay'in Allah ke fada duk wanda ka kira banda Allah ba zai ansa maka da komai ba saboda haka ku ga mutanen da aka yanka yaran da aka sace a banza ana azzikin ba a yi to a gaya ma mutane ba a yi dan ma a rage bari in baku misali in ka je Isra'il ba Yahudi Yahudawa ba za ka ga ba Yahudi ya kama mutum ya yanka me kake nema ina neman kuɗi ba dan ya san yankan bai kawo me domin sun fita daga wannan khurafat Kirista domin da yawa sun yi karatu kuma ilimi ya zo ya bayyana sun gane su ma sun baka samun an kama yaro an yanka wai za a yi me kuɗi in yana son ya yi kuɗi sai je ya fara experimenting ya je Windows ya yi Apple ya yi abubuwa don ya nemi me kuɗi to su waye har yanzu suke wai neman aljannu su kawo musu kuɗi musulmi kuma Allah bai koya muna aqida mu cewa aljini na iya maka wani abu ba to yanzu kuma ina kokarin a yi mutane bayanin cewa aljini bai iya maka komai sai kuma a zo maka da sunan kitab da sunna a ce aljini yana da ƙarfi kuma yana ansawa amma wai wai da sharadin sai ka kafirta ba kafirta ba ka zama fir'aun aljini ba zai iya maka komai ba an tambayi cikin malaman wani ya kacin shi halifakus sihir bi sihir wai wallahi wani sihir yake in ya kama in an karanta qur'ani ba ya yi komai sai dai da sihiri aka je wani sahis mai sihirin ya ce in kun yadda sai da sihiri a cire muku sihirin hal yajuzu fakus sihir bi sihir tunda an gode qur'ani yaki sai malamin kuma shine min muayyadin cewa sihiri na kamawa sai ce la yajuz to ya za a yi la yajuz wato nan ne ya kama kanshi da sihiri na cin mutum wallahi in kuma ba abun da zai warkar da shi sai sihirin fa huwa yajuz fa man ittara ghayra ba'in wala 'adin fala ne isma'ilahi duk abun da Allah ya ce haram ne in ya zama kuma nan ne kawai matsalar zaka samu sauki Allah ya ce to kai ba komai to amma kuma yana tsoro ya ce wa ana iya kwanta sihiri da sihiri kalman nan ba za ta iya fito a bakin shi ba to ya haɗe farkon mana cewa sihirin beci saboda ka tsaya da Qur'ani ka huta
kullahu lillah, Allah ya kiyarsu don su zama duk wanda zai kira ko addu'a kullahu dukan shi lillah, wan nazar kullahu lillah in zaka bakance lillahi, wal istighathar kullaha billah in zaka nemi taimako istighatha ba gausu sai Allah, babu wani waliyi gausu sai Allah. Duk yaudara ne, dukka yaudara ne. Kun ga su Yahudawa sun fita daga cikin wannan khurafat, sai mu muka rage. Mu dai kamata mu za mu shiryar da Yahudu da Nasara sai ya zama mu ne muka lalace. Shi yasa har yanzu ake yanka mutane a banza, ba mai azurtawa sai wa. Ko da za ka yanke mutanen duniyan nan ba za ka yi arziki ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Ba arziki da yanke mutane da wannan sihiri, duk ba yi. Za ka yi aikin banza ne. Allah shi da mu. Matsalan mu ba ma tauhidin uluhiyya ba, tauhidil ibada, har tauhidin rububiyya muna cikin matsala. Domin wasu sun ba tadbirin kaun malakut, sun ba wa'ansu abu ba Allah ba wannan ƙarfi da ba su da shi. Shi ne ake magana kai. Duka annabawa in sun zo wurin mutanensu sahirun, kai wannan sihiri yake ka kume kula da shi, aw majnun kai ko menene mahaukaci kufar fa, in an ce mutum sahir wato an san makaryaci ne ko majnun mahaukaci. Wai sai yau gashi mumini musulmi mai la ilaha illallah ke cewa sahir zai iya yi, wato la khaira fi rajulin, wannan ku juhal kufar sun fi shi alheri. Fir'auna ya fi su alheri, tunda Fir'auna ya san sihiri ƙarya ne. Amma shi gashi mumuni wai har ya zo da kitabu wa sunna yana tabbatar da sihiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya imani da sihiri bai shiga aljanna. Saboda haka mu bar a bar yanka mutane, aikin banza ne. Kullum ana kama mutane, kwanan na Lagos aka kama wurin yanka mutane ba? Dan wannan su'ul i'tiqad baya yi, baya ci. Ka ɗauki ran mutum baka biya bukata ba, ka taɓe duniya da lahira. Eh mana, ai musulmai suka fi imani da wannan abu dan jahilci, sannan kuma ga mutane da sunan kitabu wa sunna suna tabbatar da su. Su mani zai ce eh wallahi na matsu ko ma menene, ko shaidan ne a kawo shi, in na biya bukata sai in tuba daga baya. Ai Allah na kaman me, kun gane abu? Tunda da yana yi na shiga lalura a kawo, bayan haka mu zama qaumun salihin. Domin ya nuna musu yana yi, amma ka nuna mishi a'a Allah ba inda ya ce wani na iya baka wani abu. In kana neman abu wurin wa za ka nema? In kuma tsanani kake wurin wa za ka nemi sauki? Ba shi ne tauhidi ba? Wa ana kokarin koya ma mutane sai ka ji sun fito sun zama dai an koran shaitan. Inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Wallahi sun zama yan koran shaitan. Da'awar mu ita ce kadaita Allah da ibada, ba mai azatawa, ba mai cutarwa. In yamsaka Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, ba mai juya wannan duniya, ba mai iya canja halitta, ba mai iya kaddamarwa ko ya akharar, ba mai iya ansa kira ma. ومن أدل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة. هاي رانتك يا باس يا أنساوا كيرا دون ذا كيرا بامي يا أنساوا كا شين توحيدي نعسكي.